A barka dai. Ina wuni? Lafiya lau. Alhamdulillah. Ko haƙuri da samu A babu damuwa. Samu guri ki zauna. Gaskiya yaron yana kokari. Ya iya rubutu. Amma na sai a ta rubutun fim kamar na daji. Ka gani? Da na san zaki zo industry. Wallahi da ban yi fina-finan baya da na yi ba. Da ban yi ba. A dalili shi ne, da ke na sa da ya fi ai. To amma sai na tashi na je na sa 'yar talla. Waccan 'yar tallan mana. Da suyar awara. In san na ba ita bane a fim din. Jarumar ta je ta yi shaye-shaye. Shi ne ta zo daga audition kawai ta ci yarinyar nan. Dalili da yasa aka sa ta kenan. Amma da na san zaki zo ada ban yi fina-finan bayan nan ba. A samu naka. Ya da Allah ka same ni a bayan gini na. Ka same ni. Salamu alaikum. A barka. Yalla bai. Ka samu naka. Ya kokari. Alhamdulillah. Me yasa yanzu ba kwa tashi da wuri da Allah? Allah bai mun tashi da safar kuma sai an ta samu wanki. A wanki. Su a fala ba tana son suna yi. Ni da yake na gama wandunan yara ne ta bani na wanki. Su a fala su zanuwa ne da su. Riguna da su gama duk da ba su. To ni kuka raina kenan. Ni kuka raina. Idan na sa ku wanki sai ku ci a dauko dan aiki ko? Da Allah ka dakata ya isa. Suna gidan su ma ko? Suna ciki. A abala. Da Allah ku zo dukanku. Ku zo. Sai ka kira awana. Wannan Ka kira ya saki guga da ya zo. Da ras. gaskiya zo gidan da mawuwa. Me gida? To shi kenan. Ku zo da Allah. Bari su ƙariso magana nake so ni. Kun san da ku nake sirri a duk masana'antar nan. Ku ne yara na ku ne na jikina. Baka waye ta ba? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. A barka dai. Na kwana. A fara. A wane ya gida. Ya kokari. Aka ce kuna can kuna ta wanki. Wallahi. Ni na ma gama wankin tun da. A to shi kenan. A kun san me nake so da ku? A da akwai ayyuka da zan yi a gabana. To ina tunanin zan aje duk wani aiki da ke gabana, duk muhimmancinsa. Ga su nan. Ke ma naki zan ajiye shi saboda akwai aikin da za mu yi yanzu. Kina ji da kyau? Da Allah ina so ki kokari a aikin nan sosai. Za mu yi mai suna jari. Jari. Me jari? Jari. Yalla bai wani abu wani. Babu wanda zan mawa a cikin. Assalamu alaikum. Sai yanzu kake zuwa? Wallahi hajiya ce ta ake shi. Shi ne samu na kai ke kiran yake gaya min wallahi labai ya guri. A to shi kenan babu damuwa. Ba wani zan mawa a cikin ku ba. Zan shirya fim din ne akan wani abu da ya dame ni. A'a wannan sirri ne. Akwai abin da ke damuna a zuciyata kwanakin nan. Gaba ɗaya bana cikin hayyaci na. Yalla bai ba za mu wannan. A'a. Ina zuwa. Wane da kuke ganin a masana'antar nan mara hankali shi wanda bai da lissafi ba tarbiyya. Ba da tarbiyya kuma? Kwarai. A masana'antar nan zamu? Eh. Ai mutum ne. Ai sai dai dan sana'a. Wallahi shine kadai bai da tarbiyya a cikin Ni ma shi na kawo a raina. Yan labai kai da kace ba za a ƙara yin fim wanda ake zage-zage ba kuma yau waye ta kokari kuma haka za ka ke so. Ku dakata idan aka shiga cikin aikin za ku fahimci. Shi dan sana'a nan me zai maka? A dan sana'a akwai rol din da zan basa. Ku ba zan sa ku a ciki ba. Ka tsaya mana yalla bai. Bacin ka manta ka taba zana dan sana'a na maharaza da bel. Ka zane shi a moto, ka kama shi ka tsira bel ka zane shi kuma dan sana'a zaka kira ka ce zage. kuma duniya mata sun baka shi. Ka san baka shi dan sana'a. san me yake faruwa shi yalla bai kun san lissafin shi ba na kula ba yalla bai ka dai nazari akan ko ya gani gas Ya haka yake. Dole shi din za mu sa. Ko sallama sa za a yi oba za a yi.
ina son a samu mara mutunci. Mara tarbiyya. Da Allah a kira min shi. In dai mara tarbiyya ne ku in dai aka samu dan sana'a na an gama. Dan sana'a ba. Ya dai wajen limanci ne a ce ni. Hello dan sana'a. Yalla bai na kiran ka muna can sabon gidan shi ta can baya din. Yanzu ba. Okay to shikenan. Yana ma nan kusa ma da gidan shi. To shi ke nan. Salamu alaikum. Allah bai gani. Ce kana ne mana. Ni ne dan sana'a. Barka da yi. Yawo barka. Ya kokari. Lafiya lau. Dan Allah wata shawara muke yi. To ina jin. Anan ko in ce muka yanke. Shiri ne zamu mai suna jari. To amma da Allah ka yi hakuri da abubuwan da suka faru a baya. Mu dawo yanzu mu kulle. Saboda ina so akwai abin da nake so in ci buri a rayuwata. Da Allah a haɗa kai da Allah a yi hakuri. Ka ji ko? Yanzu kana nufin za mu yi aiki a kai. Za mu yi aiki cikin satin nan. Nike so mu yi shi ko mu gama a cikin satin nan. Amma Allah bai kawo da cin mutuncin da kamun a maharaja kwanaki. Da Allah ka manta da wannan. Duk a bar wannan. Da Allah. To shi ke. A bar wannan. Ni in dai ka san dama ni dai kamar kaza ne in dai za a watsa tsaba a yi shi ke. Ai na san ka. Shi da ka san kaza haka kake. Haka. To da wata yarinya ne za mu yi wannan ka san ba kowace yarinya ne nake aiki da ita a masana'antar nan. Da wannan yarinyar za ku iya tallan nan. Da ita za ku yi. Wannan sabuwar zuwa kenan. Ita. Ka san ita ma ku akwai baki a kanta dan ba ta da kunya yarinya. A shi yasa ai na kawo ta akai na niwa. Ba kunya gare ta ba. Ba ta da Allah. Abin da nake so kenan. To. So zan neme ka da daddare Allah. Sai a baka sai a baka dan karasa wani aiki ne yanzu bari in je mu karasa. So nagode. Shikenan. Nagode. Sai an jima. Yawa. Kwarai. A ba tarbiyya. Da zuwa ga tsaye ya tsaya tsaye ko tukunna ba zai yi ba. Ai dan sana'a yadda ka san wanda aka tsinewa. Ka san wani irin fim yake so a yi? Ilimin muna da mutunci ne shi kuma baka ga mara mutunci aka nemo ba. Ni fa na ba abin a raina ne. Idan aka shiga cikin aikin za ku gane abin da nake nufi. Da Allah ku yi hakuri ina sane da ku. Aras. To da Allah ku ba mu guri. Samu naka. Sai ya za mu tattauna. Zan kira ku. Zan kira ku. A to shi ke. A fala. A fala. Da Allah shiga da wannan ka aje mun shi. Kuma ka aje yadda aka aje kwanaki yaran ne zo ya gyara. Ake ma ɗan koma can ki jira mu. Za mu yi sirri ne. Kin san ba gaban kowa nake sirri ba sai a kwashi magana a je a kai. Duk da dai na yadda da ke. A'a, wannan ba ta da wannan halin. Yarinya ta gari ce. Ina sanar da ku. A samu naka. Abin da nake so da kai shine kai kaɗai nake sirri da kai. Da Allah so nake zan kira baba. Yanzu za mu yi magana da shi. Ina ta ce a je kudu ko? Satin shi biyu ma a kudu. Satin shi biyu. Sati biyu. Na shiga uku. Amma shiga na uku ne ko ya cinye arewa zai cinye kudu? To ya za a yi ɗaukaka ta zo labai. A ka san me nake so da kai? Baba nake so in kira. Ka san da kai kaɗai nake sirri ba kowa nake sirri a gabansa ba. Labai kenan. Ni ina rasa kanka wallahi. Sai ka nuna ma duniya ba kwa tare da bawan Allah na amma kuma ka koye gefe ka kira shi a waya ku waya lafiya. To Allah ba shi ɗaukaka ba dole in kira sa ba? To kuma da wannan dan wannan. Zan bayyana hakan cikin mutane? Ina. A baba, a barka dai, ya kokari. Ina gari na. Jita-jita nake ji da gaske wa ka je kudu? Ya je kenan, kawai Allah. Babu komai baba, ba komai. To da Allah idan kana cikin mutane ka dan matsa. Magana nake so zan yi. Baba, da Allah abin da nake so da kai shine. Kaga ina shirye-shiryen zuwa kudu. To kuma na ji an ce ka tafi. Ka ci arewa baba kana cin kudu saboda Allah. To da Allah mi sirri ni da kai. Ka yi hakuri ka bar min Nijar.